Ya kiki dawo, dawo, dawo. In dai har wannan da kike goye da shi ne magana ɗanki ne na cikin ki. Akwai ubansa. Amma ubansa bai taɓa zuwa kusa da ni ba. Bai taɓa ganin surar jikina ba. Me muna kin haukace? Sai muka talo mu da La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. The strength of a man is never strong enough because it can never overpower destiny. Na baka goyon baya akan duk abin da kake son kai. Gaskiya ne saboda san zuciya ba zan iya kafarta kaina ba. Come and see the crisis and controversy of a couple who try to dribble the pangs of faith. Ki shuka ki tara mana jama'a. Series Movies is back again, this time with the story of a couple who try to play games with their fates. Catch it! Lamiraj. Directed by the eloquent director Aminu Sera. Ka saurari sammaci zan maka ka a kotu kuma kotun addinin musulunci. Ƙarya yake yi da ubansa. A je kotu. Rufe min baki kafura kawai. Kashe ni za ku yi? Kar ku sa na fara tunanin ku mayu ne. Maimuna. Mu ba mayu bane. Lamiraj, the image that deceives. As a couple, they lived happily and loved each other dearly. But they had one fear, the thought of separation due to a hidden secret. Duk damuwar da za ta hana ki cin abinci, ni ma za ta hana ni. Damuwa ta ba ta shafe ki ba, babu ta inda za ki iya taimako na. Ba inda za ta zauna a gidan nan, ba za ta zauna mana ɗan zina a cikin nan gidan ba. Lamiraj, an Ali Gunzak movie starring Alinuhu, Raham Hassan, Nafiso Abdullahi, Rabiu Rikadawa, Ladidi Tubles, Fatih Kulani, and others. Lamiraj, story and screenplay by Yakubu M. Kumo. Produced by Nasifi Asnanik and directed by the eloquent director Aminu Sera. Lamiraj coming soon. Zaman da ne a cikin mahaifiyata kafin ta haife ni kaɗai ce. Zaman da zan yi a cikin kabari na bayan na mutu ni kaɗai ce. To haka zan zauna ni kaɗai a cikin gidan mijina. Ƙarya kike kafin ki kashe ni zan kashe ki. Karfin da duka abaka ko kuma ka kashe ni. Shan mahaukaciya, mutuwa ne bakar aniya. Wallahi sai magani yarinyar nan. Magani na ya fi ƙarfin naki. Kuma wallahi kafin wayewa gari sai kin ga jini a jikin ki. Ba zan sa ido ina kallon ki bata min wannan daren ba. Wallahi sai na nuna maka ɗanyen aiki irin nawa. Kin haukace ne? Iyakokin Allah ba kike nema ki saka baki shuri. Gafara ta iyakokin Allah nawa ka shuri. Wannan daren sai ya fiye miki mafi munin dare a rayuwar ki. Yarinya, tashi ki tafi gidanku yanzu nan. Ƙarya kike yar matsiyata. Ni da ke za mu fita ni in tafi gidan mu ke ki tafi gidan yari. Asnanik movie tone return with another blockbuster. Ɗakin amarya. Ina kike munafika? Wallahi sai na magani. Sai na naka sauki. Gani nan. Ai na ga na saba fada da mahaukata. Ko kin manta? Ai na ga daidai nake da ke. Wallahi sai na mayar da ke hankali.
Kana nufin ikirarin da nayi sai na illata ta ya zama barazana kenan? Ta yaya zuciyar ka ya rungumi kuskure? Me ya rage a cikin wannan daren? Daren da ya riga ya lalace. Kai da kanka ka kira daren amarci na a matsayin bakin. Ɗakin amarya. Wannan matar ɗin da za ta mutu yanzu babu wanda ya isa canki ina ne makomata. Akin ba da mata wallahi. Mata ta mata wofi. Ɗakin amarya. A Nazifi Islamic movie produced by Usman Mahasu. Ɗakin amarya. Directed by the eloquent director Malam Aminu Saira. Dan Allah dan Annabi. Ki kesta a shanan nan mu kone. Alhamdulillah na yi aure. Kuma ina ɗakin mijina. Na tabbata wutan nan da zai ci mu na ɗan lokaci ne, ce kuwa ta zarce zaki tun daga wutan da zai zama ajali har zuwa masaukin ki na har abada. Nuratu, kar ki tashi nan. Dan Allah idan kin cika irin halin ki kona mu. Da yin muguwar rawa gara kin takata. Sannan ku yan maza. Yawa sannan. Sai da gara kuka sa gaban kuke ta ban bushe kuna fusa rayuwar ku. Allah shirye da ku. Wallahi kuna cikin tashin hankali. Ya za ki ringa min kallon haddarin kaji? Me kika fi ni da shi? A shafe-shafen ko kuma bilitin din? Kada ka yi daka kunna wutar da za ta shiga tsakanin da kai. Ina tarbiya ga dan Daudu zai koya wa yarsa. Sukan yi juyin taku ne su yi barna ta ƙona gari a wajen gari su zama garara jigagga cikin kamar ɓoyewa. Kin kashe ni kin. Aje a zaɓo min guda uku a ciki. A sha mun kwana da su. Kar ka min tsirara. Na. Oga wallahi da all December. Ban gane all December. Maza ne yan uwa. Maza? Za ga ma. Kawo mun ɗaya kowa ɗaya bayan ɗaya in musu yankan rago. A yankan ɗaya. Me ce gwagwa za ta yi wanda mu ba za mu iya yi ba? To da hakuri ta mata sadakar nawa ke bayar sai kau da zaren kau da wata in make dan wala kira alquran. Kai karamin nan iska ne kai kokari a buga maka roba to. Inna kwarya ne kyau sari ya kashe ta a banza. Wani irin sabon salo ne. Ya ji da shi ban asali ya dan yatsa. Turun baragadar barnar taku da mummunar ɗabi'a ta yin Daudu. Ya zama cikin zaman saɗan Daudu shahararre ya ba da mazaunai ga duk masu son irin ɗabi'ar tasa. Billahi da sai sauke Daudin in ce gofar ubanka ba abin da za bismillah bari ita ce ruwan kisan wutar kamun ashana ƙona garin gidansu kamammiya. Kicimulli shirin kamfanin Rablage Productions suka yi kokari mai yawa suka tsaro muku shi. Ai ni ko in cika wallahi dirrin si ba zan faɗa da dangi na ba me zafi kuma raƙuma bace yar ganda ni kun ga ku ba za ni sha ruwan zaki ba wallahi kuma zan zubar da girma na ba to ai da ma ba girman sai na jiki wallahi na girma duniyar mu ta zo ƙarshe wawa bai gani ta kusanta shi ba ni ta badawa na riga ne nisa a cikin ku san bani da sa'a ta gwadawa ni reza ina da kaifi na tsiya wallahi garori nake ta yayyankawa ni lamisa akili na ce ni wallahi masu kuɗi nake ta gogogewa ni ku ta jakara ta tsakiyar binni ni ko kankana Allah iko Allah ruwa nake zubarwa Kicimulli ai ku sai addu'a za a yi maku ubangiji Allah ya shirye ku ai da kike ce duk abin da muke ma mun saba sosai kware da gaske a to masa ina wallahi tallahi masa ba
ci mulli to menene ne zai baci da an ja nuna kuwa gidan biki sai mi dama bana yanda yayata ta bar cikin gidan nan ni ma wallahi bari cikin gidan nan zan yi me zan gani haka ka kai riƙi a cikin gidan matan aure haba gogo da Allah zani gudurin mulki kai ne ai dun muni a ƙarya ne wannan ai da sake ku za ku karɓa haihuwa ai mata ne da karɓa haihuwa baki san da wannan ba a ban taba ganin inda namiji ya karɓa haihuwa ba wannan yaron maza kike bata mana suna gaskiya kake ƙara mai irin wannan kinci darajar wannan uwar ta wallahi ma ba da baka sai na tsinka miki mari wallahi ki ci mulli shiryawa Rabulawan, daukar nauyin shirin Fadila Zaria, wanda ya bada umarnin shirin Abdulhamid Abdulkadir. Kici mulli. Rayuwa kenan, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. In kai ka dawo, in kwana bai kare ba. Ina? Kuka me kuke yi? Ku daina kuka Bintu bata mutu ba fa. Dan nan, kada ka zautu. Na san kun shaku da Bintu. Amma rasuwar Bintu, kaddara ce Allah ya sauka mana, wanda dole mu danganta ta gare shi. Dukkan mai rai mamaci ne. Ina ji a cikin raina cewa Bintu ba za ta taɓa mutuwa ba a yanzu har sai ta iyar da abin da nake mata tsammani a cikin garin nan. Ba ta mutu ba, bari ki gani. Bintu, ki tashi. Domin ki tabbatar musu da abin da nake faɗa musu. Bintu? Ki tashi mana, kada ki bani kunya, Bintu. Kun ga abin da nake gaya muku? Gaya muku bata mutu ba. Kun gani? Kai ɗan nan, dan me za ka tashe ta? Alhali ta tafi domin riskar Ubangijinta. Ki yi haƙuri Bintu, ki koma. Ki amsa kiran Rabbi. Haba inna, ya za ki yaka? Ya za ki mai da ita bayan ta dawo gare mu? Idan ke baki da bukatanta, ni ina da bukatanta ba. Na san ka shaƙu da Bintu. Rayuwa kenan bayan mutuwa mai nisa. Amma addu'a za ka yi mata. Ba ka hana ta komawa ba. Kuma na san 'yata Bintu tana daga cikin nagartattun bayi, insha Allah. Ba za a bata takaddun ayyukanta a hannun hagu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bintu? Na'am, ka tashi? Na zo in tashe ka sai na tarar da kai kana bacci mai ban mamaki.
sai na baka ka ci gaba da hutawa. Bacci mai ban mamaki. Wani irin bacci nake? Mana. Naga kana ta gumi kamar wanda ake yankawa. Ina ina take? Ta tashi, amma yanzu ta koma. Zan kai mata ma ruwan mu. Yarinya sai an tafi. Da jaraba sai an tafi yarinya. Mai gari ya ce ki bar garinsa. Allah ta yi. Buje. Yarinya dole ki bar garin. Allah taimake ka. Allah taimake ka. Ranka da daga bakin nan abin da ya yi haka ga rafi can a gaba iyakacin ƙasa ta kenan ki tafi. Kai mun rairan kai daɗe a lokacin da zan sauka daga nan har cikin faɗin jejin nan ban san inda zan dosa ba. Ki tashi ki tafi ko kura ce za ta cinye ki mai gari ya ce dole ki bar garin sa. Ƙwarai da gaske wannan haka yake. Kwance ta kai. Yarinya sai an tafi. Ranka yi daɗe kai min rai don karfin mulkin ka. Wannan shine iyakacin adalcin da zan yi miki. Godiya take ranka daɗe. Amma daga yanzu kar in sake jin kin tako ko da wasa kin tako ƙasa ta. Tafi. Idan kunna ya ji jiki ya tsira. Yarinya dole sai an tafi. A tafi. Rayuwa kenan, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. Rayuwa kenan, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. Kayi ka dawo in kwana bai kare ba. Rayuwa kenan, rayuwa bayan mutuwa mai nisa. In kayi ka dawo in kwana bai kare ba. Rayuwar duniya wani ya sani wani na nema. Rayuwa wani ya zauna ga wani can na yin yamma bayan mutuwa. Shi matambayi ba shi fatagun al'umma. Rayuwa mai girman a rayuwa zai shafa bayan mutuwa. Wariya ta gari a ragaya bata koye ba.
ya za ka yi kan abin da duk baka gane ba. Rayuwa ilimi kogi wani na gaba wani na yi gaba bayan mutuwa. To ashe kenan mai nema ba zai rasa ba. Rayuwa ka samu a nan da sannan ka kara gaba bayan mutuwa. Ni zan ba zama in tafi ba zan zauna ba. Rayuwa kenan rayuwa bayan mutuwa mai nisa. In ka yi ka dawo in kwana bai kare ba. Ashe kenan magana ta kifi ai duba. Rayuwa ma'ana ku zama wuri guda sosai babba bayan mutuwa. In kayi na tsawo gurin gari ba ce babba. Rayuwa duniya mai girma cikin halittun Allah rawa bayan mutuwa. Wanda ya tafi nema na san ba zai rasa ba. Rayuwa kenan rayuwa bayan mutuwa mai nisa. Kayi ka dawo in kwana bai kare ba. Alhamdulillahi godiya da yi wa Allah. Sarkin mulki Allah mu kai muka wasan bayan mutuwa. Garawan mu bar mu da san manzan Allah. Wanda ya same ka annabi ya kauce illa bayan mutuwa. Allah bar mu da san annabi dan gata babba. Rayuwa kenan mai nisa. In kayi ka dawo in kwana bai kare ba. Umma, dan Allah ina so kada mu ɗauki al'ada irin ta mutanen garin nan. Al'ada irin ta aurar da yara da wuri. Ina so da son samu ne umma a bar Bintu ta samu isasshen karatu. To a jingina auren kenan a ci gaba da karatu. Ina nufi har cikin zuciyata har cikin raina ina ji cewa Bintu ita za ta zama sila na ci gaban mutanen garin nan, amma idan ba a yi gaggawan aurar da ita da wuri ba. To shikenan sai yan auren ya zo sai a sa mata ido. Inna kai in dama wannan magana kake cewa za ka gaya mu to kana bata kanka lokaci. Kin ga umma abin da ni nake so ki gane shi, kin ga ni ban samu na yi karatun nan ba, to amma ita Bintu ta samu ta yi. Kaga ka tashi ka ɗauki bokiti ka je ka ebo mana ruwa saboda ko na sha bamu da shi a cikin gidan nan. Ɗana. Kada ka sake magana da ka gaya min yanzu mahaifinka ya ji in ba matuƙar so kake ranka ya ɓaci ba.
subhanallahi subhanallahi. Wani irin sakarci ne wannan? Baƙi ne ko 'yan gari? 'Ya'yan wajensa ne. Yaran wajena ne ranka shi da dai. Duba suke ranka da dai. Laifinka ne. Yaya za a yi a ce yara sun girma irin waɗannan? Amma baka taɓa kawo su fa da mun gaisa ba. Allah huci zuciyarka ranka da dai. Allah huci zuciyarka. Tuba nake ranka shi da dai. To wannan wane ne? Bala ne ranka da shi. Yanzu Balan ne ya girma haka? Ita kuma waccan. Bintu ce ranka ya daɗe. Tuba suke. Bala, ana karatu? Ana yi. Kefa? Ka ci gaba da karatu. A ci gaba da karatu. Godiya suke ranka da. Jiya miki. Tashi. Godiya suke ranka. Allah. Allah ke baki. Godiya suke. Allah ya kiyaye. A kiyaye yaro. Ran sarki ya daɗe. A kiyaye yaro. Ka suke da. Wanda ba a haka. Tuba nake ranka. Tuba nake ranka. Tuba yake ranka. Tuba yake. Allah. Allah ya kiyaye. Godiya suke ranka da. To, Umma, wallahi yau ne Allah kiyaye mu. Yau da mun ɗanɗana kuɗan mu a wurin mai gari. Haba. Inna, cikina har ƙugi ya dinga saboda tsoro. Ki ce shi sa daga zuwan ki kika yi ban ɗaki. Umma kuma fa da fa sai ya sa a yanka mu fa ko ya sa mu bar garin nan saboda buge shi da muka kusa yi ko? Ki sani sai da ƙura ta baɗe fuskarsa. Amma mutumin nan ya haƙura. Ai to saboda mahaifinku ai ba zai muku komai ba. Amin alaikum salam. Ah, mala. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Yawwa. Malam Maji, Allah ce muke ka. Ina so ka aurar mani da 'yarka Bintu. To, yallaɓai, kai ne da kanka kake so ka sa ta a ɗaki ko wani ake so a ɗaura aure da ita? Ai ni ne nake da buƙatarta. Kai da kanka yallaɓai? Ƙwarai da gaske. Allahu akbar. To yallaɓai Allah na tuba. Yoko ni kace za ka ɗaura wa aure ai maganar ba za ta tashi ba ballanta ne a ce yadda na haifa da cikina. Tabdi. Kuma Allah baka nasara, hakika godiya nake da irin wannan karamci da aka nuna mu. Na gode Allah ya bar mu tare. Ai ni ne nake da godiya
ya a gare ka kuma Allah ya bar mu tare wani kai ikon Allah to mala ka ce muna daka mun zama randa kina daka Allah ke bada ruwa to bisan da kakkita da makwabta abin daɗi ne malam kake ma Allah kai ne Allah kinga idan Allah ya taimake mu auren nan ya yiwu to fa ni na tabbatar gonan mai gari da nake nomawa na san zai bar min ita Allah kinga kenan daga kakar bana abinci zai so mu isa gidan nan habawa ai shi sa nace bari in yi guda malam wannan ya tazo da goshin arziki. Baba. Na'am. Wai wani abu ne na farin ciki ya faru gidan nan na kina ta buɗa jiya da daddare. Ai arziki ne ya taho da kafarsa. To. Ya shigo mana cikin gidan nan. Alhamdulillah. Baba ne zai sauke farali ko me? A'a, ka tsaya da takaice maka bayani. Me gari? Na'am. Shi ya samu malam. Ya ce yana sa a bashi auren Bintu. Me gari kuma da auren Bintu? Wannan ba abu ne da zai yi. Ba zai taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Lalle baka da hankali. Haba inna, sai fa da na gaya miki ba. Na gaya miki yarinyar nan akwai abin da za ta zama nan gaba. Yo wani abu ne za ta zama wanda ya wuce a ce ta zama matan mai gari. To wata ɗaukaka ce ta wuce wannan? Haba inna, ɗaukakan fa ba nan take ba fa. Wannan abin da na gaya miki Bintu za ta zama nan gaba. Abu ne da zai amfane mu, ya amfani mutanen garin nan gaba ki da. Kuma ma ko da za a aurar da Bintu, kamata ya aurar da ita ga wayayyen mutum. Daidai ita. Da Allah jata. Ba ka da hankali. Na fuskanci ba ka da hankali akwai abubuwan da suke yawo a kanka. Haba ina. Haba. Ina. Haba da Allah. Bintu, kin ji barnar da za a yi wa rayuwarki ko? Ban gane ba. Bintu, kada ki yarda ki auri mai gari. Me yasa? Saboda rayuwarki tana da muhimmanci a gurinmu. Amma yaya, na samu ikon fitar da iyayena daga cikin kunci. Amma na bijiro bin tafarkin haka? Bintu, ina yawaita mafarki a kanki. Wanda hakan na nuni da cewa tabbas rayuwarki za ta zamto alheri ga mutanen karkarar nan idan har ba a tauye miki rayuwarki ba. Ina ji a cikin raina cewa 'yar uwata Bintu za ta zama wani abu nan gaba kaɗan. Amma duk da haka, saboda buƙatar kaina sai in bar iyayena a cikin kunci? Yaya, ka dinga tuna cewa duk amfanin noman da babanmu yake samu daga gonar da yake nomawa, kashi 1/3 yake ɗauka, sannan ya kai kashi 2/3 gidan mai gari saboda tasa ce. Kuma baba ya min albishir cewa idan har na auri mai gari zai ba shi gonan ɗungurugum. Bintu, mai gari bai dace da ke ba. Za ki yi rayuwa cikin kunci Bintu. Ban gane abin da kake nufi da kalmar rashin dacewa ba. Shin bin su baban ne rashin dacewa? Ko me kake nufi? Bintu, mai gari ba sa'anki bane. Ba shi da irin tunanin da nake yi miki mafarki kwata-kwata Bintu. Ki fahimce ni Bintu.
Yaya, ka tuna cewa zuciyata ba ta kunshe da son kowane saurayi. Ballantana idan na auri mai gari, in samu lahanin da masoya ke samu a cikin zukatansu yayin da suka auri wanda ba sa so, musamman ma idan an raba su da wanda suke so. Ɗauki ruwan mu tafi. Ka zo mu tafi. Yaya, don Allah ka yi haƙuri. Ba na son ganin ka cikin irin wannan hali. Hankalina ba zai taɓa kwantawa ba. Ina nadama. Ina jin takaicin yadda na taso. Matsaloli suka hana ni samun ilimi. Amma a wasu lokutan hankalina yana kwanciya a yayin da na ga kin samu ilimin boko. Amma kashi, ashe ba zan ga abin da nake fata ba. Saki aure Bintu ba tare da kin gaskata mafarkina ba, ba tare da kin fassara mafarkina ba. Bintu, ki tana lokacin da muka taso, lokacin da muke yan yara. A koda yaushe ina so in ga abin da zai zama mutum miki alkhairi ne. Ko kaɗan ba na so in ga abin da zai cutar da ki. Shin me yasa ba za ki gaskata abin da nake tunani ba? Yaya, duk abin da ka faɗa haka yake. Amma ina tunanin wannan karin ba ka fahimci hikimar aure na da mai gari ba.
aure na da shi sai daga darajar gidan, sai ƙara wa iyayen martaba a garin. Mahaifinmu sai sami ikon cin gashin kansa. Abin da nake so daga yara shi ne ka yi min fatan alheri zamana da mai gari. Ina ma da kin fahimci abin da nake nufi. Amma shikenan. Allah ya bada sa'a. Yaya. Bintu me? Ni ba zan je ko ina ba. Ina yayana yake? Ina zuwa. Allah sarki Bintu, ta ƙi tafiya tana faman kuka. Na zo ne saboda kai ne zaka tirsasa ta. Gashi kai ma ka samu rauni da yawa. Je ki kira mai. Ki shiga yanki na son magana. Bintu, me hana ki tafiya ɗakin mijinki? Saboda na ga hankalinka ya ƙi kwanciya da haka. Bintu, ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. An riga da an ƙulla igiyar aure tsakaninki da mai gari. Yanzu fata na guda ɗaya ne a gare ki. Allah ya tabbatar da mafarkin da nake yi a kanki ko da kina ɗakin mijinki. Shi ne ya hana ka raka na ɗaki na? Ko ka manta alƙawarin da muka yi da kai? Yanzu Bintu, a bar ki a nan gurin a ce ki kamo kifi za ki iya? A'a. Amma in tambaye ki mana Bintu. Yanzu idan auren ki zo, me kike so in yi miki? Ka raka na har ɗaki na. Bayan wannan fa. Shi kenan abin da nake nema a wajen. To shi kenan zan yi miki. To amma ai kuma wannan ai yayi kaɗan ai. Ni da zata ma za ki ce in nemo doki in ɗaura ki a kai. Doki? Ni ba zan hau doki ba. Tsoronsa nake ji. To shi kenan. Zan ɗauke ki in ɗaura ki a kan kafaɗa na
kai ki har ɗakin ki. Tun da muka taso, mun rayu ne cikin farin ciki da ƙaunar juna. Akan me yasa yau za mu raba cikin kunci da bakin ciki? Ni na fasa tafiya. A'a, ki haƙuri Bintu, ki haƙuri. Na amince ki tafi. Amma ina so ki min alƙawari guda ɗaya. Ina so ki min alƙawari za ki fassara mafarkina kafin ki bar duniya. Na maka alƙawari. To ki share hawayenki ki bari in kuka kin ji? Tashi mu je. Ke ‘yan lalace Fatima ki daina yin kuka. Wayar da baki ki faɗa min in samai in mai duka. Fatitawa ba na so ya zam kina yin kuka. In kina kuka ni ma sai ki sa in yi kuka. Wayar da baki ki faɗa min in samai in mai duka. Ki ‘yan lalace Fatima ki daina yin kuka. Daure ya faɗa min Fatima kar ki saka na a shaka. Da zafi da ɗaci na aminta ni na ce zan ɗauka. In kin ki faɗa min zuciyata akwai abin da ta ɗauka. Ni zan faɗa miki Fatima dan kwa ba na shaka. Ga tambaya ta a gare ki Fatima tashi tashi ki barka. A yanzu ni da ke ne ki faɗa mini kar ki zan min shaka. A duniyan nan banda Allah wane ne mai baka. In Allah ya so ya hana babu wanda za ya baka. Kuma in ya nufa ya baka babu shawara sai ya baka. Dan Allah na yi kiranki Fatima ki daina yin kuka. Ki kalli ikon Allah yanzu ga zafin rana ya sauka. Allah ke da iko yanzu ruwan sama zaki ganshi ya sauka. Yanzu zaki ji zafi ikon Allah kuma sai ki ji iska. Iskar mai sanyi banda Allah waye zai yi haka. In ki murmusa min Fatima ko zuciya za ta yi sauka. Ma'ana ki dariya zuciya ta daina yin saka. Maza tashi mu je ki ɗauki irin nan mu je biyo shuka. Hadari ya taso ga alama ruwan sama'u ya sauka. Zami dace Fatima ta ki daina yin shaka. Ga dukkan alama zaki da can da shi mai albarka. Hanna ji daɗi da na kalle kina gaba kya kuka. Hanna ji daɗi ashe ba ki so in dinga kuka. Zan yi mana addu'a da ni da ke mu je makami sauka. In mun cika ayyuka mu je Madina gurin mai ɗaukaka. Allah cika burin nan a zuciya yana da yin suka. Na gani ne a gurin Rasulillah ɗan Amina san barka.
Yawwa sannu. Da Allah an tankaɗe garin nan ne? A'a ba a tankaɗe ba. Ina jira ne sai na hura wutan nan tukunna. To shikenan ba matsala. Zan tankaɗe. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Sanda zuwa. Yawa. Amma dai ku ba 'ya'yan albarka ba ne. Yanzu amaryar ta za ku bautar? Wane ne ma a cikinku ya bata aikin? Allah ya wuce zuciyarka. Ni ce fa na sa kaina. Kuma dan kin yi musu kara? Sai ku kasa karɓar aikin? To bari in gaya muku, daga yau idan na sake shigowa gidan nan na tarar da ita tana aiki, dukkan ku gaba ɗaya zaman gidan nan ya ƙare a gare ku. Ki same ni a ciki. Don Allah, ku yi haƙuri, ba laifina ba ne. Ba komai. Kwana nawa ne, maye amarya? Ya hankali Hamisu, ka shirya su da kyau. Alibi, kai sanin ku da kokari. Ai maza to Allah ai sauri a kawo sauran. Ku sauri da komun kaga da wancan ai sun huta shi da akwai gajiya na sani. Idan an gama sai a dora buki na sani akwai gajiya. Ka sake gyara su kafin abin nan. Ka gyara guri fa za mu su kawo sauran ba.